In muka dawo babi na biyu shine ƙarfinsa da rauninsa. Ƙarfinsa strength ɗinsa shine yana da adalci da mutum ne kuma mai kyakkyawan alaƙa da zamantakewa kuma da nutsuwa, ya kuma iya sulhu. Rauninsa kuma shine rashin saurin yanke hukunci, iya gujewa rikici har ya zama matsala a gare shi, iya dogaro da wasu wajen ba su da shawara. Sabida mizanu ko shugaba ne in ya zamto wasu ke ba shi shawara, baya zama ya yanke hukunci bisa kansa sai abin da wasu suka ce ya yi, akan samu matsala a shugabancinsa. Namiji mai burujin mizanu mutum ne mai kyau a siffa da hali, haka kuma mutum ne mai son zaman lafiya da nishaɗi. A soyayya yana da buƙatar kulawa sosai, amma wani lokaci yana iya zama mai rauni wajen yanke hukunci idan aka ba shi zaɓi a babi na abubuwa. Idan kuma mace ce da take da wannan burujin, takan kasance mace kyakkyawa mai son kwalliya da tsafta, mai nishaɗi, mai hulɗa da mutane da nutsuwa, kana kuma a soyayya tana da kulawa, tana son zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma kuma tana da buƙatar saurayi ko namiji mai ƙarfin hali wajen yanke hukunci. Na tuna da wata, amma ba zan faɗi wace ce ba, burujinta kenan. To Allah ya sa mu dace.